To fa, Umar Bana ya kutuntumawa Nuhu Abdullahi ashar. Rikicin Sadiya Haruna da Babiyana da sauran runa aka ba. Labari da dumi-dumi a halin yanzu ku ji cewa an hangi wannan fitaccen dan masana'antar TikTok din nan, kuma tsohon dan masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu fa ana buƙatar gudunmawa zai kawo a masana'antar Kannywood. Wannan fitaccen Umar Bana kenan. To a halin yanzu dai ya fito inda ya kutuntumawa abokin sana'arsa wato Nuhu Abdullahi wanda ya shiga harkar siyasa a shari'a. Bayan da dai a kwanakin baya ko kuma dai in ce a satin da ya gabata an yi hira da Nuhu Abdullahi inda yake ikirarin cewa babu wani ɗan Najeriya da za a wayi gari ya tashi da yunwa. To wannan abu akan wannan kalamai da ya yi Umar Bana ya fito ya kutuntuma masa ashar, inda ya ce wannan abu rashin hankali ne. Domin kuwa akwai wanda marasa lafiya ne suna can suna gadon asibiti babu yanda za su yi, akwai kuma wanda gashi nan suna da lafiyar amma babu abinci. To kuma shine Nuhu Abdullahi zai buɗi baki ya irin wannan kalamai, to akan wannan abu ne dai Umar Bana ya fusata. Masu sauraron mu ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifin bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Nuhu Abdullahi wannan bidiyon naka ne, kuma ina so bidiyon nan ku tura mun yaje duk lungu da sako na cikin kasar nan. Nuhu Abdullahi, ni dai na fara kada ƙuri'a tun daga 1999 zuwa date, shine daidai lokacin da na san ina da wayo kenan. 1999 Obasanjo ya yi shugaban ƙasa a ƙasar nan, ya yi tenuwa, ya yi shekara 8, ya ajiye 2007. Yar'adua ya karba. Duk wani shugaba a ƙasar nan idan ya ajiye wani ya hau sai an ce gwara na bayan. Haka lokacin Yar'adua aka ce ake korafi cewa gwanda Obasanjo. Haka Yar'adua ya rasu, Goodluck ya karba. A lokacin Goodluck Jonathan ake cewa gwanda Yar'adua. Haka Goodluck ya ajiye, Buhari ya karba. A lokacin Buhari wallahi cewa ake gwanda Goodluck Jonathan saboda wahalhalun da ake sha. Yanzu kuma Tinubu ne akan mulki. Shin 'yan arewa ba za mu daina san kanmu ba? Shin mu 'yan arewa ba za mu rika faɗin gaskiya ba? Wallahi a koda yaushe kusan mu muke jefa kanmu a cikin wahalhalu. Na rantse da Allah ina da azumi a bakina. Wallahi tallahi wahalar da aka sha ko ake sha a lokacin Buhari, a shekarun baya lokacin da Buhari ya shekara 8, wallahi wahalhalun da aka sha daga kan yunwa, rashin tsaro, billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi na yanzu. Amma saboda shi Tinubu ba dan arewa bane, Tinubu dan kudu ne, shi yasa muka fito muka yi ca, ba ma kaunarsa. Buhari kuma da yake Buhari namu ne, shi yasa duk abubuwan da ya faru a lokacin Buhari ba za mu iya fitowa mu faɗe shi ba. A Najeriya Buhari ne kadai shugaban da har account number yasa aka haramar kuɗi. Na rantse da Allah ba dan Buhari ya zama shugaban ƙasa ba, wallahi tallahi wasu cewa za su yi Buhari Allah ne ma ya turo shi. Akan Buhari an kashe mutane, akan murna, saboda tsabagen murna Buhari ya zama shugaban ƙasa, mutane nawa suka mutu. Amma da Buhari ya zo ya hau, me ya faru? Shin tsaro da muke tunani an kawar? Tunanin da muke yi na cewa Buhari zai kama barayi 'yan gwamnati, barayi azzaluman ƙasar nan, duk zai biya kakkama su, Buharin ya yi? Kai daga ƙarshe Buhari gaba ya zo ya fara yi da talakawan arewa, cewa ya muci ma zaune ne, ba mu da sana'a, sai maganganu, sai kaza. Da ya zo ƙarshe, da ya rasa wace irin mugunta zai mana, haka kawai ya zo ya kawo rashin naira dinnan, cashless dinnan, aka ta shan wahala, talakawa yunwa. Na rantse da Allah mutanen da yunwa ta kashe a lokacin Buhari wallahi tallahi sun fi na yanzu. Wahalar da ake sha a lokacin Buhari yanzu ba a shan shi. Amma kuma menene? Buhari dan ina ne? Buhari dan arewa ne.
Buhari ɗan Katsina ne, Katsina tana ɗaya daga jihar da take shan wahala. Buhari ɗan Daura ne, amma kuma yau shugaban ƙasa ɗan Kudu ne, ɗan Legas ne. Mun zo mun tattaro ƙiyayya a madadin mu yi encouraging ɗinsa. Na rantse da Allah wannan tsohon yana ƙoƙari. Wallahi duba ga mulkin da aka yi a baya, wallahi Tinubu yana ƙoƙari. Amma duk wannan ba a duba ba, tunda a Najeriya kowa ya sani. Hausa, Yoruba, Igbo ba su ne wazobiya ba. Duk lokacin da Yarbawa suke mulki, to suna ƙoƙarin ya za su fifita nasu. Haka Hausawa ya za su fifita nasu. Da Bahaushen ya hau ya kawar da matsalolin Arewa, bai kawar ba. Yau bai rabe ne akan mulki, kun fito kuna zage-zage kuna rashin kunya. Na rantse da Allah, Nu Abdullahi, ban taɓa respecting ɗinka ba sai da naga wannan bidiyon. Allah ya saka ma da alkhairi Nu Abdullahi. Haba da Allah, mu ga inda ya kamata mu karkata. Mu encouraging ɗin mutumin nan, yana kawo project ga sunan kala-kala. Idan maganar abinci ake yi, wallahi tallahi yanzu an samu saukin abinci. Mai ya ɗan sauka kaɗan. Abubuwa gashi nan ana samun sauki a hankali a teruwarsa ta farko. Ba za mu yi encouraging ɗinsa ba. Okay, bari na muku ta mahaukata. Shin ba kwa son Tinubu ya zarce? Dan Allah dan Annabi mai kallo na, wa kake so ya zama shugaban ƙasa? Kawai waye kake so ya zama shugaban ƙasa? Tinubun ya sauka shi ya hau, wanda kake tunanin zai yi abinda shugabannin bayan ba su yi ba. Wallahi dukkan warja ce wallahi. Na rantse da Allah dukkan warja ce. Tunda har Buhari ya hau bai tsina na komai ba. Buharin dai yanzu ne kuke tunanin wai za ku cire Tinubu ku daura wani? Ni waye ne ma? Ni na so ma na sani waye contestant din da za ku daura mai nagarta. Ni ba zan kira suna ba, amma kaf din su da suke neman kujerar shugaban kasar nan, wallahi tallahi sai kun koka, sai kun ce gwanta ma Tinubun da su wallahi. So da Allah duk abin da za mu yi jama'a, mu daina duba personally. Idan kun tsani Tinubu personal din kun tsane shi, to wannan wani abu ne daban. Amma idan maganar kokari ne, na rantse da Allah Tinubu yana kokari. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikicin Babiyana da kuma Sadiya Haruna da sauran rina a Kaba, inda a halin yanzu dai an hango su fayafen bidiyo na Sayyada Sadiya Haruna a wani live bidiyo a jiya da daddare, inda suka sake shi a yau da safe. Shi faifan bidiyon na Sadiya Haruna tare da mukarrabanta, inda suke ɗuɗɗurawa Babiyana Queen of Update buhun ashar, inda a halin yanzu dai wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ba ma wannan ne abin takaicin ba, yanzu shine shin Babiyana ana jiran ta fito da zazzafin martani ko kuma ba za ta fito da shi ba. To yanzu dai muna kasa kunnuwa domin mu ji yanda abin za ta kasance. Amma dai akwai babban update bayan sallah, domin kuwa an tama wannan bayan sallah, domin kuwa wannan rikici na Sadiya Haruna tare da Babiyana haɗe da Hafsat Baby ta sauran na a kaban fa. Domin kuwa yanzu kawai mu jira muke Allah ya kai mu bayan sallah da rai da lafiya. Masu sauraron mu a gurguje barin saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe. Sai na ci babbar bura ubanta, sai na pieces da rayuwanta. Na rantsa da Allah sai ta gane Allah ɗaya ne. Kyakkyawa ki daina zagi. Kuma babbar bura uban yarinyar nan wallahi suna rubuta maka turan ta classic babe ne ke dan Allah ki daina zagi. Uban ya ka zama matsiya ce wulakantacciya ya ci ne in ci tuwo kawai. Yar bura uba wulakantaccu kawai, ba inda aka haife su ana dariya saboda ba a san darajar ciwon cikinsu ba. Daga yau duk wanda ta haihu tana dariya ko ina me ta haifa? Yan babban bura uba kawai, kyale su da ake zane su za a yi zaniya. Duka bidiyon kutuma duru uwarsu da kiyariya kuma kai ta gidan ɗan kai. No wonder Babiyana ta dage. Ashe su suke mu zama ɗaya. Fansina ku yafe mu. Ku yafe mun dan Allah. I will not disgrace you. In kin san kafin mutum a duniya kar ki sake ki karfe na ce da shi. Mun yafe miki, to na gode. Ba laifinki bane, haka na gode da kuka mun uzuri. Amma dan Allah ku yafe mun. Ku je tana nan duk dare tana zuwa gidan Jifresh tana tashi tsaye tana 360, ku ga background ɗinta. Ku je ku ga yadda take rayuwa. Muryar mamanta wallahi na ɗauka ƙaurar ƴan daba ce ko ƴan dambe.
Har ka faɗa mana rashin kunya don babban bura ubanki mu tashi a Kano a haife mu a Kano mu tashi mu yi rayuwa Kano don uwar babanki mu yi karatu wanda ko secondary school baki kai baki je ba ai babban bura uba tsinanniya. Mun yafe miki, na gode baka suna collection, thank you. Dan Allah ku yi haƙuri fans ina. Duk wanda ya san shi fans ina ne, dan Allah ya yi haƙuri ya yafe min. Yar bura uba shi Saboda ku karan kanku na zubar muku da mutuncin ku. Wulaƙantacciya almajira ga ya kungo. Yau faɗa ya kare. Jama'a no trust social media o. Ashe duk HIV ne ya cika su, shi yasa suna son rayuwar nasu ya lalace. Amma fa mutuwa suke nema da baki ta faɗa min. Da voice ɗinta yana nan da ta ce mai to inda da ya ce mata ya ci banza ta ce mai to baka ci banza ba HIV ce da ni. Ya ce in tun yau kike da ita ni tuntuni nake da ita. Fati, ku yafe mun kuma. Inna lillahi wa inna. Ha ba shi yasa anti Hadiza ta kira ni ta ce mini, Halima ke yar gidan mutunci ne. Babu wanda bai kallon girman iyayenki a cikin garin bayan kwatas. Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu anan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda Umar Bana ya kutuntuma Nuhu Abdullahi Ashar. Bayan da Nuhu Abdullahi yake ta magana akan cewar fa a yanzu babu ɗan Najeriyan da zai kwana ya tashi ba tare da ya ci abinci sau uku ba. To akan wannan kalamai da Nuhu Abdullahi ya ba wa Umar Bana haushi, inda a halin yanzu dai Umar Bana ya fito a fusace inda ya ɗuɗɗura masa ashar. Sannan kun ga yanda rikicin fa Saida Sadiya Haruna da Babiyana yake ta ƙara ƙaruwa a masana'antar TikTok. Bayan da a halin yanzu da ita Saida Sadiya Haruna tana ta tara mukarrabanta domin a ci mutuncin Babiyana. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.